Asan na girma auren soyayya ne ka so yi mini. Mama ki sa hannu baba ya yarje aure na aini ma. Kun ga abokai na sun ya aure ni kaɗai ne banya ba. Baba ka yarje mama ta yarje ayo aure na. Sai a haɗe da na ƙawata baba ka yarje aure. Wa alaikum salam. Jimai ya magana ɗan abin nan. Kurau-kurau. Me? Kurau-kurau. Kurau-kurau. Ka ga wannan ruwan da nake wanke-wanke da shi? Ka sai da ni na same shi? A'a. Da haka magana kurau-kurau da taso ba. Baba ka yarje To kamun koro ɗan kora. ta yarje ayo aure na. Sai a haɗe da na ƙawata baba ka yarje aure na yi nima. Zan je na shaida wa ummi da abba a yau aure na da ke babu wasa. Tunda ina son kike ma kenan so. Kin ga soyayyar mu ba ta da wasa. Iya ba ta da wasa. Ba ta da wasa. Ba ta da wasa. Ni da ke na kasowa dauran aure. Ranar jere da shi damomi na da abu su dauran aure. Ni da yake ɗaya na kaso zan je gidan ku a samu na rana. A san na girma auren soyayya ni kaso a yi mini mama ki sa hannu. Baba ya yarje aure na a yi nima. Na isa aure. Baba a yi mini aure nima. Wasiƙa ta ce kullum mama tana yi min zancen ka. A bikin aurenmu lallai ko za a yi harka. Ta ce na faɗa wa iyaye na za a samu na ranar aure. Na isa aure. Baba ya ce ban isa aure ba mama don Allah gyaran dama. Ki duba girma na ya kai kuma mama zai iya yin nema. Kin ga na dauda da ƙanwata a dai tare a sha hidima. Ki duba abokaina ni ɗaya ne ciki banyo aure ba. Na isa aure. Baba a yi mini aure ni ma. A yi mini aure. Na isa aure. Na isa aure. Zuwa jibi zan kai ƙarshen gini na. An ta ce ni za ni lefe ka ji gani na. Abun da ya rage bai wuce sa ranar aure ba. Na isa aure. Ya zan yi da rayuwa abba ya ce wai bai isa ba. Saka ma wai mama ta ce mini bai isa aure yanzu ba. Kuma gashi na ƙaunar ki da gaskiya. In an gaji muna aure sai dai ko in bar gida. Na isa aure. Kaji abokina ka ce wa mama ta min aure. Ya Allah abokina ka ce wa baba ya min aure. Tuni kai ka wuce gurin tun lokacin da kai aure. Kwana tashi idan gare zan ɗan tasa aure na nima.